almujtaba fiffiken rushi za mu hawo zuwa gare ka ya almujtaba. Mai kashewa mai rayawa Allahu sarki, ban dama in yi baituka masu kyau kuma da zaki, gurin fitaccen tauraron nan annabi ma'aiki. Cire duk ɗaci kada ɗan kusanci da ahalin gidan ma'aiki, inda yaban su kuma in wuce gaba. Fiffiken rushi za mu hau zuwa gare ka ya almujtaba. Tallafi nake bukata ai ta yau salati gurin Abulkasimu annabi da ahalinsa baiti, har a sa sahabbai da auliya da zazzaki saiti. In daidai da girmanka rabbana salatinka, zaka yo ga shalelen nan da kake ambatansa mujtaba. Bana barinki a baiti ya batula kin sani, ki inganta rayuwata komai ki ta sani, ki bani abin da na fi karfin race gare ni. In da yabonki kuma ki bani maki, in hau fiffiken rushi zuwa gare ku ahalin shugaba. Fiffiken rushi za mu hau zuwa gare ka ya almujtaba. Abdahi na musamman ne ko gurinsa Allah, wake juya kundin mulkin ilahu jalla. Annabi Muhammad shine ma ba watakila, na daban gare shi shalele gare shi. Allah da kansa yace a qad ja'ahum rasul ne ta gaba. Iska sanadinka muke shaka annabi na gaske, kiyashi sanadinka ne ya zo mai duhu da haske. Sanadinka ne ai masara bawo a cikin rake. Annabi Muhammad na durkusa Ahmad, kai mini kyautar da har a yanzu banga an bawa wani mu ba. Fiffiken rushi za mu hau zuwa gare ka ya almujtaba. Kai ka fito da sanin Allah a zahirance, kai ne ka ganar da mu inda yake azance. Ka gaggabe duk wani datti wanda ake kusance, ka ganar da mu san shi, ka fito da ƙaunar shi. Ya shugaba kai na musamman ne, a'a ma ba ta yi ka ba. Ka je saman samaniya kai gaba da Allah, ka taka ka shiga fadarsa annabi rasula. Ka shige cikinsa ya shige cikinka la ilaha illa. Kai zance da rabba kuma kai gaba da rabba, banda kai babu wanda ya taba zuwa ya annabi shugaba. Fiffiken rushi za mu hau zuwa gare ka ya almujtaba. Ka sauƙaƙa mana sallah ya miji gabinta, guda 50 sai da ta dawo biyar haka bi ta binta. Kai kadai ne wanda rabbi ya aiko domin ya huta, kai baka huta ba, bautar rabbi ka sa gaba. Wallahi babu da danginta sun ce ba kamar ka mujtaba. Annabin da Allah ke aiko mala'iku gabansa, shi ya jama annabawan Allah sallah a amsa. Annabin da tsuntsaye ke yin hidima gare sa, ya kira rana da kansa, ya tsaga wata da kansa. Ya mai da gani ga makaho, ni ma ka yi min yi ido ya shugaba. Fiffiken rushi za mu hau zuwa gare ka ya almujtaba. Duba duniya da kiyama duka na sane shi, shi ke da ikon zartarwa hukunci gare shi. Ka kishi a duniya a je can kuma gaban shi, ai ma hukunci kuma na ka je kai ta huci. Da na shi na ke biyo baya, kai kuma ba da sanin ka ba. Jan kunne rabbi
yake yi domin kawai a so shi. Ina ka taɓa jin an shiga aljanna babu san shi, ko da imami ɗaya kaki a cikin gidan shi. Kaludi na fi hace za ka ji ka zauce, da ka ƙi shi gwara ka bar sallah shi ne tsira fa a can gaba. Fiffiken rushi za mu hau zuwa gare ka ya almujtaba, kankame kaunar sakar iblis ya faranka, daidai da minti daya kar ka bari a saka cikin gurbatattun jama'a wanda ake da saka. Ka kauce wa sharrin kuma kara kaimi a fannin kaunar mujtaba Ahmad dai yabo a sansa mu je gaba. Ni dai Madina nake muradin zuwa na ganka, sannan ka bani sarautar nan na durkusa gare ka. Kai ne kake mai da talaka sarki cikin isarka. Ni din da rauni na ka sani ma'aikina, tabbatar da ni ka sani cikin ansarul mahadi shugaba. Fiffiken rushi za mu hau zuwa gare ka ya almujtaba. Yana Madina, alfarma sai dai Madina, talauci yana Madina, arzikin na a can Madina, kusanci yana Madina, abin yabana a can Madina. Allah kai ni can Madina, mai rauni za shi Madina. Fiffiken rushi za na auna na hau zuwa Madina, annabi kai mun bizar Madina, ci da shana a can Madina, annabi ka kira Madina. Fiffiken rushi zan hau zuwa gare ka ya almujtaba, ya almujtaba. Fiffiken rushi zan hau zuwa gare ka ya almujtaba.